la, ay la la, ay la la, ay la la, ay la la, hola, ay la. صلاه الفاتح قومه bakin da muka samu kuma yanda Allah ya kawo su lafiya da gode Allah zan sun tashi komawa Allah ne da su ya lafiya
السلام سلام كلنا رب العالمين سلام على نوح العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى هارون سلام على إلياس وسلام على المرسلين سلام هي تمت للفجر إنا أنزلنا جابوا واللي نصر بيش من يوم عشان موسى مكان مبيد من عجل دادين حلا محمد رسول الله شوك جاني شيء قال الناس فأنا شوك عجل دادين يكون من عجل دادين تفيا هذا إبر من البايا أمين فاري نوم ويشي سوك جابور الكم وحلا يكار كيا يسوي كار باسو بداري يكار مصفته يسوي فاتحة صلاة الفاتحة بسم الله كمال كفاتحة ومن بعد جاءوا شيء كان كسابة يشي الفاتحة ديا صلاة الفاتحة قوم شاء ديا جو حركة كمال ديا الله كان مشي مرتبة وكرامة دنيا جلالها Ayuh pada yang lain sih, wujud nama kemal hadi, kami kuya zua, kami kuya zua, kami kuya zua, sena pada cipi dengan aku, mesti manusia juga, usul saudari, kita dengan sekutu, cima kau jadi yang lain, aku. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. قولي كي بابا قولي عن الجدام نصر الله يا سامي تمكم بابا. لا يزال مقاس السعودية شكرا ونشرين دونه. نزول الجدام تهداي تشوف وصل. تمنا السعودية وكي حركة تاني تعلى كرام الجدام. شو أنا تبشير كلام الفائدة كما سنا معاملة. Sekian Allah dan Allah sebuda Allah. So, har abuzu faru lazuda wafatin alamu mukawaya di syiatin Allah dizinchu wa hitama ya rupu dekalamu kebunisati wanna abuzu faru untuda Allah kawush isi tuzuzu budenun ihita azia ma'yawwa di iyali ikutca ma'am fayda na abdullahi mekanu syuh Ibrahim, syuh Tijani abuzu kawam kinam Apakah tahu bahasa Arab mana? Rasu isap tak dia sah. Assalamualaikum. Auzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amata wa ahya. Alladzi أوجب علينا الشكر إذا أعطى والصبر إذا ابتلى والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب الهداة المهتدين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره يوم الدار العظيم أما بعد حضرة الخليفة مولانا الشيخ أحمد أبو الفيض حفظه الله ورعاه وأدام مرقاه وتولى أموره الظاهر والباطن آمين سيدي مولاه أبو النصر ونصر الله سيدي الشيخ ياس سيدي أمان الله بذكر سادات باكي ديا لكي زموني أولي الفرفاجي أما أوتر البركة ودا أكا جناتا
da harsashin imani da tsoron Allah. Ina gaida kowa tun daga kan Maulana Khalifa har zuwa kan wanda ake gani kamar shi ne dan ƙarami wanda ba kowa ba. Ina gaida kowa bi ismihi wa wasmihi wa ainihi. Ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة آمين. وتوفيقا وسترا ورعاية آمين. إنا نعزيكم لا إنا على سكة من الحياة ولكن سنة الدين. القلب تهزل والعين تدمع ولا نقول إلا ما يرضى ربنا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا منكم تعزير شيها النمو لإيا يمو لإيا لمو لإيا أمو زاقا حضر مولانا الخليفة mutanen Najeriya duka suna miko ta'aziyya da gaisuwa da ban girma domin zuwan shugaban Najeriya to kamar ya je ya kai sunan duk mutumin da yake cikin kasar Ghana. Albarkar Maulana Sheikh Abdullahi Mai Kano radiyallahu ta'ala anhu warḍahu an-nabi ali. Akwai zuwa da shan kalam ya yi wani maulidi bayan an kari ya tafi wani babanmu yake cewa Aisha Abdullahi Mai Kano ya zo Kaduna ne yake daukan shi a mota ya kawo tarihai da kissoshi abubuwan da suka faru na daga karamomi ya ce domin dan ɗansa ya zo da nagarta irin wannan babu mamaki. Saboda haka in ba don halin da ake ciki na batun corona nan da wallahi mutanen da za su shigo ƙasar nan Allah ya yawa da su domin ta'aziyyar wannan bawan Allah salihi managarci ɗan manyan mutane. Da yawa Allah ya kai wa mutum baiwa amma shi ba kowa ba ne a gidansu. Misali za ka iske mutum baban shi manomi ne ko makiyayi ko jahili. Amma shi ya zama babba amma shi kalam ya fito daga babban gida ya fito daga tsatsan kudubi babba wanda ko da ba ya masa addu'a ba ko ba ya masa ta'aziyya ba in ta'aziyyarsa ba baya buƙatar wannan domin sun ce idan kudubi ya zama kudubi to ba maganar ƴaƴansa ake ba ba maganar almajiransa ake ba duk wanda da ya taɓa yin ido biyu da shi in dai bai kishi ba ranar alkiyama zai cece shi. To balle wanda yake ɗansa kuma ɗan nashi yana kan alkawarinsa ya rike addini shi ma shin kalamu ya rike addini ya rike dariƙa shin kalamu ya rike dariƙa ya rike faida shi ma kuma ya rike faida domin tunda muka haɗu da shi wani abu na duniya bai taɓa haɗa mu ba. Mu da shin kalamu ba mu taɓa yin hirar duniya minti biyar ne da shi a zuwa. Ba mu taɓa yi ba. Ni ko mun haɗu da shi to maganar manzo Allah ne, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Shehu Waliyyar. Sai kuma in za a yi bari to a yi zikiri yana so a yi zikiri ko a karanta diwani. Saboda haka duk hanyoyin da bawa zai bi ya samu aminci. Wallahi wannan ɗan uwana mu shugabanmu Saidi Aliyu Kalamul Faida ya samu. Wannan ba ku zan ba labari ba. Abin da ya sa ina ɗauko muku maganar mutanen Najeriya ne domin in gaya muku irin ciwon da muka ji a cikin zuciyarmu. Duk da dai rasuwar shin kalamu zahirinta alminatu ne amma baɗininta alminhatu ne. Zahirin mutuwar nuna ce bala'i ne masifa jarabawa amma baɗininta alkhairi ne rahama ce baiwa ne. Domin
shekaran ya tafi irin tafiyar da annabawa da wayyai da sahabbai da salihan bayi suke yi. Wannan shi Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗi cewa Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi lafiyar imani famata masmuman. Sayyidina Abubakar Siddiq ya nemi lafiyar imani famata madugan. Sayyidina Umar ya nemi lafiyar imani famata masbuhan. Sayyidina Usman famata maqtulan. Sayyidina Usman shi ma da ya nemi lafiyar imani famata masbuhan. Haka nan Sayyidina Ali famata maqtulan. Saboda kuma a nan lafiya in ji shehu ba wai jikinka ya zauna lafiya ko aljihunka ya cika da kuɗi, a imaninka kalli rawa. To muna kyauta zato shehu Sayyidi Ali Kalamul Faida, wallahi ya samu wannan. Kuma alama shidar mutane wato Allah yana amfani da ita, shi yasa shi hannun suke cewa ku dinga faɗin alkhairi ko akan maƙiyinku domin ya samu rahmar Allah. Ballantana kuma wanda yake ya yi aiki mai kyau ya fito daga gida irin wannan kuma batijani dan Faida. Saboda haka muna yi muku taziya da taziyar shi hannanmu da ta iyayenmu baki ɗaya mun ɗauko mun kawo muku. Kuma muna ƙara yi muku bishara a kan abin da kuka sani. Wallahi Rasul Shehu Kalamu zahirinta jarabawa ne amma baɗininta rahama ce alkhairi. Domin da na shigo ƙasar nan na ga abubuwa da yawa wanda na daɗe ina roƙon Allah, Allah ya yi su. Jiya ina wurin addu'a a can Accra, sai ga waɗansu mutane wakilai a ce daga wurin Khalifa suka zo daga nan fari. Sun zo an yi addu'a da su. Kuma bayan na zo sai ake gaya min cewa ai akwai wakilai da suka zo daga can Accra da kuma wakilai da suka zo daga Kumashi. Na ce to muna roƙon Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wannan al'amari ya zama shi ne sanadin yankewan dukkan wani fitina da dukkan wani sharri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka Shehu Tijjani, albarka Shehu Ibrahim, albarka Shehu Abdullahi mai kawo radiyallahu ta'ala anhu. Kuma Khalifa muna roƙo Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ja mana kwananka, Allah ya kiyaye ka, ya kiyaye jama'anka. Albarka Allah sallallahu alaihi wasallam, sauran mataimakanka baki ɗaya su Allah ya taimake su. Shi kuma Shehu Kalamu Allah ya raya gidan shi, Allah ya raya ƴaƴansa, niyoyi shi na alkhairi kar Allah ya bari wannan niyoyi su wulaƙanta. Albarka Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yafi kurakuransa, Allah ya ƙara masa tarbi a cikin barzakhinsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda ka ce dukkan Najeriya baki ɗaya, haka nan ne mutum gudana wa dukkan duniya duka baki ɗaya. To haka nan ba shi ka ce ba ganinka ya ɗauke mu da dukkan Najeriya baki ɗaya, tun daga cikin Kaduna, abinda ya Barnawa, Tudun Wara, gasu har ka fada Zaria, ka kai Kano, Sokoto, har Bauchi, dukkan Najeriya ne baki ɗaya. Dukkan inda Shehu Kalamu ke takawa da kafa yana kaiwa, da waɗanda ke zuwa masu haɗu da su wajen mauludu a wujinka ne, a Barnawa ne, a ina ne, da ziyaran da yake zuwa a Zariya ne, dukkan kofa da yake zuwa da inda bai teba da waɗanda ke zuwa su haɗu da shi, mun san ya tafi duniya duka kowa ya ji. Kai kuma ka maye madadin Najeriya gaba ɗaya, ka zo muna gode wa Allah da Allah ya kawo mana kai lafiya, Allah saka da alheri,
Allah kara danku zumunta, Allah kara kauna da yadda da soyayya. In ka tashi komawa da kai da tawaganka dukkan baki daya, Allah kai ku gida lafiya, muna muku lale marhaba da zuwa, muna ce muku sannun ku da aikin dala, sannun ku da yiwa kai, sannun ku da yiwa kai, sannun ku da yiwa kai. Kamar yadda kace abin da ya tabi shekaranmu ya komi zuciyar ku, haka kowa duniya yake fadi. Kullum abin da Halifa ke fadi kenan, in mutum ya kira shi ke ce Allah kara mana imani, kawai ba abin da za mu ce ke Allah kara mana imani. Ke shi wani suna yana kaitawa sai ce mu gode wa Allah. Wani haka ya samu nashi ba gugawan mu balle Adana, wani haka ya samu nashi an gugawan ba iya a doko shi a kawo shedar Adana wani. To mu namu ya same mu, an gani mun maye madadin ku, mun dauko shi mun adana shi. To sai mu ce alhamdulillah, to shi muna gode wa Allah. In kun tashi zuwa gida kuma Allah ya kawo gida salaman salaman, sai albarkar shi wa ruwani iya kan magana da mun gode. Yau har yanzu Halifa da yan uwa kaji abin da Shehu Amaru ya faɗi, na godiya da kuma ganin ku ya bar hankalinmu ya kara kwantawa. Balle iya yanzu rubutun maganar da ta zuba mana game da kalanmu a can Kano da Najeriya ma baki ɗaya. Mun ji daɗi yanzu dama hankalinmu na nasirgani, kamar kun sa hammaye ko kara buga kan kunsa. Gida ji munasu, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya tumbe ku da lafiya. Mun gode kwarai, mun gode Halifa ya ce a gaishe ku, a gaishe ku. Ko zo da su shi ya ce a ba ku ruwa ku sha, ku ko sha ruwa kan kwanciyar hankali da su a zo a fito shi ya zo ku gane. Mun gode, mun gode Allah ya sa mu kuma mu wanye lafiya da kare salaman salaman. Allahumma asli aiki mutum ya kuɗi mu kula wa ajina min hisbi dunya wa azabul akhirah. Kan ka fadi ne sai da ka baye mu kan kalam to haka ma mu ma nan mutan gana kowa ya sai da kai ka fadi ne sai dai ma wanda ya karu ka boye ba ka fadi ba. Allah ya san duka. To yanzu wanda yake kun san Halifatul Akbar ka kira su ne shi shekuna muradina Shehu Nasrullahi ta san shi ka kira sunan shi. Shehu na Muradina shi kuma Shehu Yas ka kira sunan shi. To akwai muna da sarkin Faila da babu ya ajiye mana, shi ma za mu bar ku gane shi mai yiwuwa ne wata rana ya gudu Najeriya ta ce ba ku san ba ku gane shi ba. Kashi nan sarkin Faila ku sani ka kira sunan shi. Kashi su gane ka ne ba. Kashi bisa ka mutace ku da kashi da ilaha illa Allah. To idan idan babu na doni kan kujera shi ya zo zai zo kan kujera yan zo kuma ya alkawari in dai shi a hannun mu gana zaune kan kujera shi ma zai zo kan kujera. Yanzu doki alkawari shi tun baba kawai shi ga kuma Imam Hassan wannan dai shi ma kun san shi. Sannan Alhaji Amara Shehu Amara Layi wanda yake ambasadon baba, ambasadon gidan baba kenan duk duniya baki daya, ba ambasadon ce ambasadon Najeriya, ambasadon gidan baba kenan. Ko ina ka gullo a Shehu Amara Layi ya gwada maka ina ka fito ka faɗi ya baka ilimi gari kamar yadda ba ka sani ba. To Allah ya ja lamarar su duka ya sa a wani lafiya. Sannan wanda ke sai a sarki muta mara zola mai mara shi ma sarki muta wato kanin Halifa ɗaya kenan. Alhaji Ruwani ya tafiya a koshin Tijani a koshin Alhaji Aminu da Kano a kan su ne su haihu su a yau su yi tafiya ba su nan. Amma wani kuka samun ga alhamdulillah ya mai daɗi, ya mai daɗi Allah ya kara danƙon zumunci da mu a Shehu Amaru Layi ya faɗi. Gidan nan ba wanda ban san shi.
Dari mana yang kita ni? Oh, ikan asam Allah akan hada wani da wani. Amma shi amma shi ne farko aboki na. Wazan da ni yayi sai shi kalam ya kama. Ore kuwa. Ni duka da ba da ba da shi kana duka karatu ne da shi kan. Duk da ga shi amma da wani. Gidan Sheikh Salahuddin. Kuma abin da sai na karbi magana akwai mutum da ya kamata mai addu'a shi ne sababin zuwa na asangana baki da sababin zuwa na farena. Shi ne sai Sayyidi Mahmud. Sayyidi Mahmud Barga. Sayyidi Mahmud shine farkon wanda ya fara banda iyayenmu misali sa'o'inmu Sayyidi Mahmud shine ya fara nuna mutanen Najeriya darajar shi abin da ne kai saboda duk inda Mahmud ya sa kafa sai kaga albarka ne wallahi duk abin da aka ce addini ko dariqa ko faida to Mahmud shi zaka gani gaba bai da wasa kuma nazo har nazo barka nazo tun mahaifinsa naga irin tarbiyyar su naga irin rayuwar su sai na gane cewa wato tarbiyyar da shabla da kare ba baban su shine baban su ya ba su shine ya tafi Najeriya duk inda kaga wani group na diwani kaga Mahmud shine shugaban wurin so mutane da yawa wanda suke mun ta'aziyya duka suna cewa lalle in nazo bayan na yi wa khalifa ta'aziyya lalle shi ba ne mishi ta'aziyya Allah ya kara mishi albarka mahaifinsa Alhaji Ibrahim Sisala Allah ya ji ƙarshe Allah ya kara masa rahama assalamu alaikum mun gode kwarai da wannan bayani da kuka fara mana ka fara mana himma ne cikin al'amarin Sheikh Abdullahi Mukayo Sheikh Ibrahim ya ce mana amal tijari Muhammad Rasulullah mun gode kwarai don duk wanda yake shi karanta diwani ya zama shi aikin shi
ba wani abin da yake sanar da al'umma shi sanin shi kufarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan kuma gaba duk malum ma yana tafiya kuma haka ne gane yake sanin manzon Allah gaba dai shi ne tafiya ha ga madina kuma haka ba to shi yasa duk wani addini da kake ciki in dai na islama gani aka san manzon Allah wato kana fara kuma haka nan ba to shi yasa a takaice tafiyar da addini da kake da soyayya manzon Allah da kake tsawa cikin dukkan mutane tare da littafi na shehu Ibrahim wanda aka sani na diwani sa'annan kuma banda wannan littafi duk wani da tattafa kuma na annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda kuma ba yana tare da kai kuma ba wanda kuma ba yake yana kan ka ban da yake shehu Ibrahim shi ne shehu mun shi ne kuka san mutum sai muka zukar kai amfani da wannan to wadannan abubuwa duka da kake yi ne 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 ba abin da zamu ce da kashi da Allah ya saka maka amin sannan kuma abin da zamu fara kai ne ne da yanku to muna so a Allah ba ku yawan rai da lafiya Allah ba ku yawan rai da lafiya to Allah ya sa shi sai ni kalamu abokin ka dan uwanka shi rasuwan shi ana ganin kamar ya kusan ko kamar yadda ka fadi ba ce rai ne ne da rai amma alƙe ne da ce ya kuma ka to Allah ya sa shi ya mene ba da gani sauran mu duka kuma ire-iren ku haka ba ku to gore ni sauran tare kuma da kiyaye kuma da wadata kamar yadda kuma muna addu'a wannan halifatul akbar addu'a to Allah ya sa wannan addu'a kuma ya kasance kuma tare da kai a wannan duka baki da sannan kuma gidan ka kuma da kiyaye kamar yadda wani kwanaki can bi sa mun ji labari kiran hasali ne ne ya same ka kin da to kwambi kai kiyaye amma ni duka mun da wannan addu'a mun da wannan addu'a wannan abubuwa kuma duka ina fassara kuma zaman rai da lafiya duk abinda zai baka inda ba rai ya fita ba mutum ya tara shi ko Allah ya tara mana wannan dukkan fita mun san kuma Allah ya haka muna fara addu'a kuma Allah ya tara mana kuma wannan al'amari ya tsare mana ko zai fara mana fice ne kuma duk abinda Allah zai ba mu na madin Allah tabarakallah mu tafiya da shi ta cikin hanya ta addini musulunci to ina jin wannan godiya ga mu ne kuma Allah kada ne zai fadi da su ya addu'a ne je ziyara shi mu kai mu saboda mun ce ku koma kuma Allah shi ne duka suna tafiya saboda shi ya yi da addu'a to shi ke wani ali ba wani cika to dai yayyanmu wadan da suke ne yan uwan shi Maulana Khalifa kuma abokan zaman sa a can Madina dukkan su ba wanda bai kira ni ya ce don Allah in ka zo kai wa Khalifa ta'aziyya wannan dan uwan namu ba inda Usmanul Umar Usmanul Ahmad Usmanul Awwal da sauran duk wadanda dai Khalifa ya san su duka sun ce gaishe ku Khalifa ka ji mu dai sun yi sun da amin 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 Amin. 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 Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salatu ala Nabi Karim. La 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 la
Tamam. Sigeva, sigeva. Tamam. Kaç emin?